yaushe ne za a dubi karkara, yaushe ne za a tsara karkara, yaushe ne za mu je mu shakara. Wai yaushe ne za ku dubi karkara, wai yaushe ne za ku tsara yanwa, wai yaushe ne za a daina kashe su, wai yaushe ne za a bar su noma, wai yaushe ne za a bar su rayuwa, wai yaushe ne. Kaje ka dubi karkara, rayuwa ta yi wuya. Kaje jihar Zamfara, ka dubi ƙauyaku da sun tashi an bar gari. Babu noma, ba zaman lafiya, babu kiwo. Yaushe ne za ku zo ne ku dubi karkara? Kaje jihar Katsina, ka dubi karkara duk sun tashi an kora kowa, babu gidaje da sun rushe. Yaushe ne za ku share musu hawaye? Wai na gwamnoni da yan majalisu, wai na ciyamomi da kamsiloli. Yaushe ne za ku tura musu hukuma da zai ta tsare su, ta duba dukiyarsu domin ta kare su. Don Allah ku taimake su, ana cikin wani hali. Wayo kasata, wayo kasata. Dan Allah masu wannan aiki ku daina, kusan za ku koma ga Allah. Lahira, wayo lahira, sai kun zo za ku gane ku 'yan ƙasa ne. Dan Allah ku gane a zauna lafiya.